mu da shi da girman ka mai girma. duniya waɗanda suke goya mana baya sun yi mana alkawarin za su samu sojoji wanda za mu yaki wannan mutum haka ko ba ka bane to abin da nake so ku fahimta shine idan mun samu waɗannan tarin sojoji da kayan yaƙi mun haɗa da namu gabaki ɗaya tsakanin ƙasarmu da ƙasar wannan mutumi inda wannan mutum yake akwai nisa da akwai wato ainihin nisa mai yawa dole a ce mana da zango wanda za a dinga za mu ajiye sojojinmu daga nan guri mu dinga shaidu daga wannan guri wato muna aikawa da hari daga wannan guri wata ƙasa ce kuke tunanin za mu je su ba mu goyon bayan bawa wannan gurbi wanda za mu dinga rintuma kayan yaƙi zuwa wannan nashiya akwai wasu sakatare na kundubar kasar akwai ƙasashe waɗanda suke zami amfani da sararin samaniyarsu da ƙasarsu wato dandarin ƙasa kenan mu amfani mu girke kayan yaƙi da makaman yaƙi mu dinga rintuma wuta daga wannan guri ranka daɗe yani wani ai kamar ma ya kunin tsamiya haka nake gani ranka daɗe akwai ƙasashe guda hudu na farko akwai ƙauyen doya
akwai ƙauyen mai kosai, akwai ta gidadu, akwai ranka. Saboda kaga da ranka da ƙauyen mai kosai, kwamandojinsu na soja mun yi magana da su a waya, sun ce za su sun ma kagara a fara wannan abu su taimaka mani da sojoji da kayan yaki. Yanzu ran kai daɗe musu sakatare na kunduba akwai wani kayan yaki da shi kwamandant na sojojin ranka ya mun alkawari, wanda makamin nan sabon makami ne. Sunan makamin argargazau. Iya, raf! Jihar ka ta kore. Sakatare. Muna farin ciki da wannan magana taka. Ranka da sa, ina ganin babban abin da ya kamata mu yi shine ba yanzu ya kamata a ce mun fara kai hari da manyan miyagun makamai ba. Ya kamata nawa suke ne mutanen da duk da baki daya Allah ya tubo gaba ɗaya ba su cika miliyan ɗaya ba yanzu su dukansu nawa suke. Abin da ya kamata a yi shine ranka dai ina ganin shi janar ya kamata a haɗa shi da mutane domin a je a ita wannan ƙasa a ga shugaban ƙasar rankan. Idan aka gan shi to in ya so sai a daidaita abin da ya kamata a daidaita. Mutanen nan a ɗan fara taɓa su a gani. Ai mu abin da muke so shine su razana su miƙa mana wannan bawan Allah a hannu. Idan ku suka ki su miƙa mana wannan bawan Allah a hannu to shine ba za mu yi amfani da ƙarfin mulkin. Amma ka ta kore ya gama mana komai kamar kasashe hudun nan da ka ta kore yi magana da su, to haƙiƙa ne ma je a waya akwai kasashe hudu da suka ba haɗin kai. Akwai birnin mai taliya, akwai mai magari, akwai mai kokowa, akwai jama'ar inna zaidu. To wannan za a iya karɓar makamai daga wajen su ta ko ina wanda za mu je domin mu ga mun taimaka sun ba mu haɗin kai mun kamo Ibro Usama. Saboda haka Mr. President karka ji komai, yaƙi yanzu aka fara, karka ji komai, in ta kama mu sa kakin za mu sa balle ka ta kore ya isa komai. Ni ba ni kadai gayya ne. Na san wannan. Mutumin da kaga ranka ya daɗe duk yaƙe-yaƙen da na yi ranka ya daɗe da atishawa ba da atishawa na dinga barna. Ya ɗin da bakin da wutar kake. Ayye! Yo Allah! Yadda na dubu mutane na ce ayya tuni na kafin a shirya wannan yaki ya kamata sojoji na tara su. Amma ka san akwai wani abu da ake yi na wani abu ranka daɗe sai a rubuta wannan ba maganar a tsohon sojoji na ba burkutu ba so nake a kawo mana anguru kamar giba 40. Sorry fa, ranka daɗe fa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Jama'ar musulmai na ko'ina a duniya, wannan sako ne daga wajen shugaba. Ya bayyana cewa ba za mu yadda mu ba wa kasashen yammacin duniya Ibro Usama ba, sai sun zo mana da kwakwarar hujja ta cewa shi ya aikata wannan al'amari. Ko kuma kasashen yammacin duniya sun kawo mana wata hujja karfafaffiya ko ta hanyar gidajen yada labarai ko ta jarida ko hoto ko bidiyo kaset ko majigi, sannan mu yadda da sa hannun Usama. Amma Usama yana nan a wannan gari namu mai albarka, insha Allah yana cikin kwanciyar hankali da jin daɗin rayuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Mr. Sharif, kamar yadda kasan abubuwan da suke faruwa, to shi ne ga ya dace da bisa doka ko kuma sha'anin makwataka da abota ta ƙasa da ƙasa, muka ga ya dace mu zo mu nemi izininka da kuma goyon bayanka da kuma sa hannunka
dangane da wannan abubuwa da muke kokarin yi na yaƙi da fitsaranci. To babban abin da muke so shine muna son na farko dai muna son yardarka, na biyu muna son sararin samaniyarka, na uku muna son ƙasarka. Abin nufi muna buƙatar wani sashe ko kuma wani sansani wanda za mu aje a sojojinmu da makaman yaƙinmu da duk wasu abubuwa da ya kamata mu saboda mu cimma burinmu, tunda mu wajen namu kaga da nisa da wannan bawan Allah. To duk da yanzu bisa shirye-shiryen da muke kenan sai mu ga ya dace mu wakilci ita ƙasa ta mu zo da mu ji irin naka ra'ayi. Na ji duka abubuwan da ka zayyana ko kuma in ce kuka zayyana, bisa musamman kuka hawa jirgi duk irin tsawon kilomitoci kuka taho wurina domin neman wannan alfarma. Ko zan ce wannan abu ne mai sauki, kuma mu kan hakika mu goyi bayan ta'addanci ba mu goyi bayan fitsaranci ba a duniya abin da ke wakana. Don haka wannan abu ne wanda yake mai sauki, kuma na amince 100% zan bayar da sansanin da za a girka makamai da kuma tsaron samaniya ta da kuma filin tashar jirgin ruwa domin girka wasu makamai. Don haka wannan abu ne mai sauki. Domin daɗin daɗawa akwai wata alfarma da ke so nema a gare ku idan har Allah sa an cimma buri an cimma nasara. Wannan bukata ku ita ce ina bukatar kaya na more rayuwa a ƙasata domin karuwar 'yan ƙasata, don da ya sa kenan da su kansu su ji daɗi kuma su farin ciki da wannan al'amari. Mr. Sharif, dama mu riga mun san cewar kai namu ne, wannan shi yasa ba mu zo nan ba sai da muka tabbatar da cewar dukkanin wani bashi da bankin duniya ke binka an yafe maka a takardar ko kuma sannan da takarda za a kara wa kasar ka jirage a kalla guda 50 daidai ba don kuma so da kasar ka ta sake samun kuɗin shiga. Haka na ji daɗi kamar yadda sakatare yana bayani, kamar yadda ka amince mu kuma za mu iya ƙoƙarin mu ga cewa za mu taimaka maka da kayan yaƙi daga bisani bayan mun gama wannan abin da muka sa a gaba, wanda za ka yaƙi makotanka da suke fitinar ka wanda kuma suka fitine ka daga baya. Saboda haka a takaitaccen bayani shine nake so in tsaya daga nan, kuma ya kamata mu nuna maka cewa mu ma mu ne kamar yadda ka nuna mana kai ma kai ne mustasharu, kuma mun gode, mun ji daɗin wannan haɗin kai da ka ba mu. na gode madalla. Kowa ya sakatare. Wannan magana ita ce sai dai mu fatan Allah ya fi da kunya. Shugaba kamar da kuntuwa mun ji daɗi da irin karɓar da kuka mana duk cewar kuna sanar da abin da ya same mu watan baya da ya wuce, kuma zahirin gaskiya shi wannan jirgi duk duniya tana amfanuwa da shi ba ma mu kaɗai ba. To bisa ga niyyar da muka yi kan wanda muka tabbatar dan ba zargi muke ba kan cewar shi ya aikata wannan abu da shi da mutanensa, to muke neman haɗin kanku da goyon bayan ku, wala ku ba mu wani fili daga ƙasashen ku zuwa sararin samaniyan ku ko sojojin ku kuma sa mana hannu cikin wannan abu domin a haɗa kai a yaƙi fitsaranci, ko ba haka ba? Wannan haka to abin da ya kawo kenan. Kamar yadda sakatare ya bayani, muna neman goyon baya a gare ku. Idan kuka ba mu haɗin kai muka samu duk lungun da Ibro Usama yake muka cimma burinmu, to muna mai tabbatar muku kowa za mu gyara masa akawun ɗinsa kuma zai ga canji a ƙasarsa akan abubuwa na more rayuwa. Saboda haka ku daure ku ba mu haɗin kai ko yaya. Hakika na ji daɗin bayanin da kai mana, kuma ni ba wai ban goyi bayan wannan al'amari ba ne, amma ina son hujja. Idan aka samu hujjar cewa Ibro Usama shi aikata wannan abin, ba wanda ya fi ƙarfin doka, mun za mu taimaka kama shi a hukunta shi yadda doka ta tanada. A gaskiya na ji daɗin bayanin da kuka ni a nawa ra'ayin na ba da goyon baya 100% saboda a yaƙi wannan al'amari, don ba ma shakka kawai Ibro Usama shi ya aikata wannan aiki, don ba za a yi zargin wani wadda ba shi ba in ba shi ɗin ba, don ku ya tabbata akan cewa shi ne yi, tunda har bincike nuna akan cewa shi yayi shi ne kawai. A gaskiya sakatare tabbas na abin da ka faɗa kuma na gamsu, kuma tabbas mun samu wannan labarin duk abin da ya faru. To amma abin da nake so ka fahimta, komai ana so a bi shi ka'ida da hujja, haka ne ko ba ka bane? To a gaskiya ni ba zan iya goyon baya
a yaƙi waɗannan mutane ba tare da an tabbatar da su suka aikata wannan laifi ba. Tabbas akwai buƙatar a fahimci cewa lallai su suka yi ko ba su suka yi ba. Yanzu wani bincike aka yi, amma wannan kawai kai tsaye ne aka zo aka ce su suka yi. Kai dakatar Allah, kai kake so ka nuna mana ƙida ko me? Dama ka a majalisar ɗinkin tarihin mu mun yi bayani mutum a guji wanda yake sa jan necktie. To bari in gaya muku, ko mutum ya bamu goyon baya ko kada mutum ya bamu goyon baya, kai ƙara mai bamu goyon baya, domin kun bamu goyon baya shine damar da zamu ba ku wacce zamu yafe muku duk bashin da muke bin ku. Amma goyon bayan da hujja. Idan ba ku bamu goyon baya ba kuwa, to ina mai tabbatar muku za mu yaƙi dukkanin wani ɗan fitsara, sannan kuma mu biyo ɗaya bayan ɗaya kowa mu yaƙe shi. Mu muke da duniya, kuma duniya a hannun mu take. Ko ya nuna shegiyar uwa sai bukka kuma. Mu da an ba mu hujja. To ba za a baka hujjar ba, kuma dole ka bamu goyon baya, kuma sararin samaniyar ka dole mu keta ta, domin ba taka bace ba kai kadai. Ba zan ga yadda za yi. A kamar mun ji daɗin wannan goyon baya da ka bamu. Abin da muke kama gaban ka. Ku yi shawara, ka gane ko? Wato shi wannan yaki idan muka riga muka yi shi, akwai albarka a cikin sa wacce muke bukatar. Yanzu kai kamar kai kasar kana fama da talaucin kayan yaki da fari da fari. Ruwa da yake nema ya shigo ma wannan tekun tekun wancan tekun in ya faɗo ba ya zaka da kasar ka. Mu muna da damar da zamu iya kokarin gyara maka wannan al'amari. Shin nawa ake banka ne a duniya? Ba na da ba dala naira 80 bane ba ma ya ishe shi. To an yabe ma in dai ka da wannan al'amari namu. Wato mu da duk abin da muke bukata. Na ji na yadda kasata da fari da sauransu da wayar, kuma na amince hakika Allah su ya fi yawan bashin da ake bina, amma mu duk abin da muke bukata adalci. Ko za a yi wannan abu a tabbatar da adalci a cikin sa. Adalci. Kwarai, adalci. misali wannan tankoki yake da yes fine sa raka da sa yaya filin daga ai filin daga ranka dade an riga an gama komai sorry sa an yi ban an yi ruwan bama-bamai ta sama an yi ruwan bama-bamai ta kasa an yi marka-marka ta albarushi da kyau aka zo aka yi damuna ta tashi ranka daɗe da kyau muka zo muka yi bazara ranka daɗe ta gwarnet wato dankali shar'i ranka ayyan sharbomin kan kuda baya motsi a wannan sashi da kyau sorry sir kuda ranka daɗe yanzu baya motsi a wannan guri haka ba yi ruwan samu kuwa ai sai da na kama shi ranka daɗe
ce muku ya Allah ce gurgu wajo addana ya aka mai da shi gurgu ranka da a da sauki me ku haka yankan ku da na gunduwa Mr. President Bosho katakoli ya cancanci karin girma don haka daga yau ya zama katakore field marshal katakore saba ta jiyo ta thank you sir ba katakore ya yi kyau aikin ka ya yi kyau kuma Bosho katakore ya kamata da kace ka ba shi field marshal na goyi baya support alƙuran ƙarya kake yi sai dai ba za ka fito ba wallahi tallahi iya kai ɗan ba jama'a halin yanzu muna tare da Mr. Tony na Kunduba ko da Allah ranka ya daɗe muna so ka ƙara mana bayani mutane su samu cikakken gamsuwa ga yadda kake zaga ƙasashen duniya a cikin harkar ka na zaga ƙasashen duniya domin neman haɗin kansu wani irin nasara kuma kake samowa wani irin nasarori kake samu kuma wani irin matsaloli kake samu da mutane na duniya ga haɗin kai da kake nema. kamar kasashen duniya da muke da su 600 in kika duba kasashen duniya guda 560 sun bamu haɗin kai guda 40 ne ba su bamu haɗin kai ba amma su ma za su kawo kansu domin sun san nasara tana wajen mu kuma dole a wannan yaƙi mu muke da nasara saboda haka su ma suna nan zuwa to Mr. Ton na Kunduba a cikin bayanin da kake ba mu kasan duk har kullum in ya zaga abubuwa yakan samu matsaloli da damuwa kana ga ba ku taɓa samun wata matsala da ta girgiza ku ko kuma ta ɗaga muku hankali ko kuma ta baku barazana ko wani sarewan gwiwa akan wannan al'amarin naku ba? Ko kaɗan ko a mafarki mun ba ma tunanin ba mu taɓa kawo tunanin ba kuma mu taɓa yin tsammanin za mu tunanin ba kuma babu abin da ya taɓa firgita mu ba abin da ya taɓa ba mu tsoro domin mu muke gaban kowace ƙasa ta duniya saboda haka mu ne uwa kuma mun zama dole a bi mu. Ko akwai lokacin da kuka ɗiba na kammala da wannan gari? Duk wannan tambaya take domin wannan kasa mun ɗeba mata awa 2 to sai muka duba muka gani kasan nan a awa 2 wani irin narka za mu mata sai muka tsara mata awa 1 zama awa 3 saboda haka awa 3 nan muke so za mu daga da ita mu narka ta mu cakuɗa ta mutumin mu sa ta mu dagaigaya ta burin mu ne filin ya zama jeji kawai muka inda jiragen mu za su dinga sauka mun sake samun wani ƙarin iyakon a kasashen duniya shine abin da muke so da wannan kasa ba wai mu karɓi wani abu daga cikin ta ba mu kasar muke so ta zama flat filin kawai to Mr. Tony na Kunduba mun gode da wannan abubuwa da ka bamu kuma mun ji daɗi mun gamsu yadda dai yanzu na gansa akan hanyar ka na tafiya ne sai in ce abin da ka ce dabara ya rage da mai shiga wannan yayi yawa ko me yayi kun dugo ana ji da kyau yawa saboda haka tun da Allah ya sa kowa ya riga ya tsinka jikinsa jijiya kowa ta motsa hankalin kowa yanzu ya dawo jikinsa to yanzu ne ya kamata a shiga ba gudu ba tsoro ba ja da ba yawa mutum daidai yake da sojojin Bosho mutum sojoji dubu saboda haka ba gudu ba ja da ba ana ji da kyau
yawwa kuma yanzu kan mu tashi za mu tafi a wani mutum ɗaya ya falle in za ka tafi ku biyu ba ko ku uku kar ka ware kai kaɗai ana ji yayi yawwa ana ji yayi Haba Firayim ne. Ai garin ya kusan wayewa. harkokin kasashen waje zan yi bayani a yau da yawun shugaban kasa. Duk kasar da ta kuskura ta ba wa kasashen yammacin duniya filin sararin samaniyarta ta kawo mana hari akan zargin da ake yi wa Ibro Usama wanda ba a tabbatar da shi ba, to wallahi wannan kasa za ta ɗanɗana kuɗarta. Idan muka waiwaye ta ba za ta kai labari ba, za mu mai da garin makabarta kamar ba a taɓa yin zamani a cikin birnin ba. Idan kunne ya ji jiki ya tsira. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yin ba sada. saboda matsaloli da ke fuskanta a cikin kasata. Matsalar da ke fuskanta ita ce bangaren kamar zanga-zanga a cikin kasa da talakawan kasa da sauran wasu kungiyoyin addini suke a cikin kasata. To kana ji ko ku yarda ko kar ku yarda mu muke da zan ruwa mu muke da na kasa mu muke da na wuta su
sojoji sai wanda muka ga dama za mu yi da su a kasan nan saboda haka maganar ka ce ne kana da wata matsala kana da wannan magana ce ta mafarki da rurar ka ce saboda haka maganar da gosho ya faɗa shugaba da shi da sakatare mu kawai ba wani abin da muka ga illa kan yanzu a rantuma a fara ba ku fara wa kai ba sallama ne ka zo gidan mutum kai masa sallama ya san ka fara zuwa to ya ne ko yanzu muka fara ba ko kai da ko kare da kai amara ka shirya dole na rurar da ta ka fara ba ta shafe mu ba sai baka san irin halin da muke ciki ba shine da su ba da mutane sai su za su yi halin aikin wannan sakatai da ma magana ba kar ka tafi kamar ka gamsu na gamsu wannan batu sitiyarin juya duniya a hannun yake mutanen nan mu ne maganin su mu ne abincin da za su ci shi ke na kuma sai mu nuna musu ido ɗan ƙasa da mu na ƙasa da mu wanda muka rena karatun su mu ne komai na mu ne a'a kamar mu riga maka da kai lalle a rinta mu jirai a tarinta babban bai da inda wani koyar mugu da ke a sai mu da kauri shi Mr. President kamar bayanin da muka yi ne a su wannan ƙananan ɗan ta'adda da muke ya ƙasu suna kada iyayen gida sai mun gama da ƙananan zama bai kan manya to a mai bayani ya je mutum da wuri idan ba haka ba ko kuna gama da wannan ƙananan suna za mu haulai har da su na da sharu ana ji ko a bai shawara ba da shawara na da shawara garin gida na wanda ta ture wa yaro a kansa wani irin gari garin tuwo na ban gane gari ba garin tuwo na garin tuwo na garin tuwo ne a jiki na garin tuwo na ne mana garin tuwo gida na ɗaya da yaro sannan yanzu na
assalamu alaikum. alaikum salam. Ya shek. Hukumar ce Allah shiga wata malam Ibrahim Usama. Wato ba sai na ce kuma ka san abin da yake tafi da ni. Yadda dai na ga mutanen ka sun yi cincin wato inda za ka damu zan irma wata tambaya wadda yake ka samu ne mu ɗan jarida. Ni tambaya kar ya zama damuwa. Ina fatan ba za ka damu ba. Dan ka yi din na ce a shigo da na gode wato abin da nake so in tambaya shine cewar dangane da wannan shiri da kai ka kulle yaƙi da ainihin bosho to wannan yaƙi kana ganin akwai alamar nasara a cikinta? na'am insha Allah ba ma ina ganin akwai nasara kasan Allah yana bayan mai gaskiya lalle kuwa haka yake to amma har yanzu dai ana shiga fata malam Ibrahim Usama wato dangane da nasara da kai ka hanga ina ganin shi bosho duk da mutanensa da yake da shi ga kuma prime minister na kunduba yana taimaka masa kuma gashi suna tattare da makamai daban-daban na zamani to kana ganin duk da wannan za ka iya fuskantar su wannan zuba babu abin da ya rana mu domin mun yi shahada kuma mu din da ke gani ba yaƙi amma akwai addu'a Allah shiga ta mala lalle ko lalle to har yanzu dai ina fatan Allah shiga ta mala ba za ka samu damuwa da ni ba domin mun cika kwaba wato tambaya ta gaba ita ce cewar duk da ainihin shi Mr. Bosho ya ba da dala miliyan 50 cewa a nemo ka a kawo ka gabansa ko da rai ko ba rai to shin kana ganin akwai wata kariya da kake da shi ko kuma da inda za ka ɓoye wadda yake wannan al'amari ba zai kasance da kai ba? mu da na kariyar da ubangijin da ya halitta kuma zancen a kai ko a kai ko a mace ko a rayu ba mai kashewa sai Allah ba mai rayawa sai Allah ina ga mun fito da abin da ya sami mun kaddara Allah ne ya mai shiga Allah ya ga kaddara saboda haka mu ba gudu ba ja da ba magana da yake faɗi suna da makamai suna da mai yana da magoya ba kana ji da kyau to da abin da ya rike aikin banza ne ni kuma rike kalma guda ɗaya لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم
samu ɗan rediyo to ga shi a signal duk wani soja ya dawo camp to ga yana wannan shi kaɗai zai yaki ni kadai zan je Thank you.
zo maimakon su fito ta ƙarfin mu haɗu sai ta fitowa sai ta zama suke harba mana da makonai na kashe mana bayan Allah ta yi rafi ma a cikin gari to tun abu haka ne mu koma cikin garin mu yi lamfaɗin duk mutum suka ɓullo mana ɗan namu idan Allah ya sa sun shigo sai mu zai yi su halaka nan ne masu kunda na hana tafiya ko ina kaga sai mu Ni na yadda ka dauki ne mai rabo ga Allah
rahmanir rahim. Muna sanar da kasashen duniya sun cewa a yau ne aka fara kai mana hare-hare wanda an kashe mana mutane kimanin mutum 1,500 yayin da idaniya ta gani. Za mu mai da martani a cikin kowane irin yanayi, cikin kuma kowane irin hali idan mai da martanin ta kama. Don haka muna kira, muna gargaɗi da mutanenmu da suke ƙasashen waje su guji hawa jiragen sama, su guji hawa dogayen gidannuka domin za mu iya kai hare-hare cikin kowane lokaci. Bayan wannan muna sanar da kasashen yammacin duniya cewa kamar yadda suke ikirari su suna da makaman kare dangi kuma kuma mallaka. Wallahi tallahi summa billahi allazi la ilaha illa huwa za mu muku kisan kare dangi idan kuka shigo. Da wannan nake cewa kan yin fatin kalilatan galabatan kasiratan bi iznillahi wallahu ashabu.
daɗe ko wani yawon ba wanda muka kama kuma wurin wani mu kama shi ba mun kama kofar kasuwa sarasa sarasa suna da mutum da kasa wani ya kula da ya
ranka da ita mataimakin ka ne ya aiki wato ya yi aiki cewa yana cikin halin kaka na kai kuma yana bukata in ba a tsaye da wannan yaƙi da ake yi in ba yi ritaya ban gana tsaye da yaƙi da kuma ritaya ba ko da ban ko shi da ne ce yana cikin wahalar da mu yana cikin ta to shi kenan ya kai ni da nake shugaba ni da ni shugaba duk duniya da ni shugaba amma ne da nace a koyar shi ni ne a waje to yanzu dan ban kan uwa kuma dai ni a koyar shi to in zo da jin daɗi ne ko da yake san ya rafu jin daɗi ba ko da ba ce ko da ci ne da ko da kuma ne da ka koyar shi ka ce an ga ni an yi daɗi da eh to da da dai mu ji a koyar shi ni da ko da da
binta ita ta dacewa da ke Thank you.